Da dai na daina magana soyayya amma tun da yanzu na ganka kanin kuma zan aure ka. Bakin ciki yake. To an bakin ciki kaji ko? Na samu shiga. Sai dai matsalan da yake faruwa. Duk wanda na aura a ranar yake rasuwa. Like I could have killed a lot of people. Na aure maza 13. Amma duk wanda na aura a ranar yake rasuwa. Kuma gaskiya kamun. Oh. Kamun a yanda nake so. Kina ji na? Na ji. Wannan duk ba damuwa bane amma zan je ne shawara. Allah ya yarda. Wani shawara? Ai da ma sai ka gama yanke shawara ko ka zo guri na. Ni a haka ina son ka min. Allah ya yarda ba damuwa. Shawara kawai zan yi wallahi. God bless you. Inda za ka je. A yau ma daura mana aure ina shirye nake. Sadakin ne na baro a gida dan Allah ki. Ko ba sadaki za mu iya auren mu ana bashi ai. Kake da mu za mu yi bayani. Za mu yi bayani. A'a. Za mu je.